mai annabin dai record. In kun kiji ba kwaki gani ba, annabi dai ba zai tsara ba. Ko kiji ba zai ke gani ba, annabi san ba zai tsara ba. In kun kiji ba kwaki gani ba, annabi san ba zai tsara ba. Sarki marar fadan mulki ya almuzillu ga roƙona, ka ɗauke dukkanin rahamarka ga wankaɗan biri mummuna. Farin ciki raha da nishadi ɗauke masa aya sarki na, daɗi ko da na gumbar susa ana shirin buga roƙona. Cututtuka cikin gabansu ga su misalti ya sarki na, hada su yin fada da zabani tuna da munkarin batuba. Mun gane zuri'ar afara'u a bar kira da umma kabiha, satsan abu ta haddasa asi da ɗan salul marasa farha. Shagu tsatsan jinin fir'auna ko ɗaya gare su babu fasaha. Allah hana shi duk wata dama, motsi gare shi kar yayi kofa. Sitira anan da kiyama hana shi ko ta yankin malha. Ana su rarrabe da zama tafiya da kwanciya hana su su tuba. In ku giji ba kwaki gani ba, annabin san ba zai tsara ba. Wanda dan mara tarbiyya ba zai batu ciki ba a'a, kuma akan masoyin Allah da bai faɗi ya ce masa a'a. Wace ka ce sa'an babansa garin ga tsofa babu kana'a. Sabar wutar kiyayya na cin sa har ya manta yau musa'a. Zata sawai fa zai ci bilis ne tun duniya na ce masa a'a. Allah ba za ya bar lamarin ba, mu ma ba za mu sassauta ba. Ire-iren sinanen jingin da sun zamo ababen kyama, masu faɗin ko annabi ya hana Allah ka sa ciki har su ma, da masu dora shehunansu saman nabi na har su ma, har masu tauye iyayen ɗaha suna ciki abin yayi girma, da masu jama'alil baiti zagi da masu nunin kyama, har ma da masu kushe sahabu duka ba za mu bar wannan ba. In ku giji ba kwaki gani ba, annabin san ba zai tsara ba. Akwai sanar shi da dama ba sai hannu akwai takwabi ba, wasu suke su tauye girma annabi san ba ai aune ba. Albashirin ku sai in ba ma a raye ku sani ba ku kai ba, domin hawa na faru hukuma na biyu ga mu nan ba mu kau ba. Masu rauni cikin zucinka ka ki ba ma shigo wannan ba, mu ran mu kan ma'aikin Allah mun ba da shi ba mu komai ba. Da ta mushe kai dan kwaya uban baban kama Allah tsine mar, dan gidan jakar kauye duwasanci kawai suka koya mar. Dan iska shage da zana ganka sai dai mi wanwar, sai ko ni ko kai dan ko ta yaya sai na kai ka fakar. Na dauki kiyayya bai san ganin kamatin na kyamar, shege batu mashe bakin fatiri tsaka bingel babba. In ku giji ba kwaki gani ba, annabin san ba zai tsara ba. Gala duka ibada in ba uban ka ke gwada aiki ba, ka bar musulunci in ba uwar ka ce mai gado ba. Aina annabi ne duk sallah ka bar ta dan ba ku dace ba. Azumi kyale shi da zakar kamar ke ta ka kara gaba. Aikin hajji ta kai da fir'auna bai wuce aya ba. Fasiki ta ka tabo dari ta ka ta mushe mai harshen kwaba shege. Babar ka kwarai ta yi asarar haihuwa kai sha-sha-sha, ga ka baki zuciyar ka baka ɗan ta tsina mai aikin asha. Ka bar Qur'ani ka bar hadis ina to za ka kasha, da masu goyon bayan ka dukka kun shiga uku yan fasha. Mun gane akidar ku kuka fi so da ki kai yan tarasha, wasu ma a ɗari ku in na hasiyai ba za su yi ufan ba. In ku giji ba kwaki gani ba, annabin sa ba zai tsara ba. Akwai abin haushi ne ka kalli wanda ba kowa ba, rigar jikinsa matsin mate bata ishe ni ko kallo ba. Fuskar sa babu hasken sallah bare salati ga da duba, fuskar ta sa dan dube shi bai kama da al'umma ba. Ma'ana ta manzon Allah dama ba zai zamo a ciki ba, to ko a lahira da yakinin zai shigo cikin ceto ba. In ku giji ba kwaki gani ba, annabin sa ba zai tsara ba. Dan agwagware nan sande bai nemi taimakon kowa ba, na gama mallakin komai ma ya nemi taimako ba wai ba. Gani abin da ke ban haushi kalmar sa ba akan kowa ba, wasu akan masoyin Allah da duk alam ba a yi ya shi ba. Har malakai sukan zo duke su nemi taimakon sa munabba, har an biya da manzan nema ul azam ba si wasa ba.
kai mai rawanin da kowa bawan sa zaka ce da shi bai kai ba domin shi rabi yayi halittun duk duniya ba zan ki faɗa ba kuma hashar kwarai taro ne dan tabbatar da bai yi kini ba uwa uba da kakaji ka mata da ɗa tsirara ɗan ba haram biya nafsi nafsi suna ta kansu ba kowa ba dan rabuna ya nuna hakikar annabu ba sa'an kowa ba ku giji ba kwaki gani ba annabin san ba zai tsara ba ka jaki ko menene bai samu martabar jaki ba jaki abun hawa ne malam aiki gare shi ba wasa ba tunda malaman zan Allah ai ka yake zuwa ba wai ba ka dakta Allah da ko bushe ko dakta tunkube ya kare ba gare ni babu cin sassauci ruwa fa ba su an kwando ba kan zaran ma'aikin Allah san baki in zamo gawa ba da shi da masu maimaitawa na baya wanda ma ba su zo ba in mun isha su daidai su ne ba za mu bar uban kowa ba domin akan masoyin Allah ban san da rayuwa banza ba maluna duniya tsinan na dama ta tashi ba wai ba in za a zagi dinkin rigar zan rasa to ba ta rana ba wallahi gara ma ba mu zo ba da ya fi ba batun wasa ba ubangiji ba kwaki gani ba annabin san ba zai tsara ba ni nake da babbar murya girman gwanin mu ba wai ba sannan yana kira a kiyaye kowa ba za mu markara ba ina da ɗan tuni ga hukuma annabi yayi wa ba wani tamba abun bakin cikin a gari na bauchi wai a kai na tuba wallahi bauchi kin yi asara kin haifi ɗan kuka ba wai ba mutum wuri ki tsire masa bai nemi taimakon kowa ba ya rabba kai ruwa na salati da wanda ya fi karfin tuba domin fa bai da laifi ba ko daga nan fa bai tsara ba sa'ali da duk ashabu na annabin mu ulul qurba ala da baba sidi sharifi na jambulo da deshi muhabba alu naka na dan sidi koran wannan kani ban san ba tsara bani kwarin gwiwa shagal ka kai da shi ku yi gaba ku giji ba kwaki gani ba annabin san ba zai tsara ba mu je zuwa da sauran kallo annabin mu ne kololo mu ne kololo mu ne kololo sallallahu alaihi wa sallam kira muke da babbar murya girman annabi ba wasa bane ba abin nawa bane wallahi akula in kunne ya ji to jiki ya tsira in ku giji ba kwaki gani ba annabin san ba zai tsara